Mashin ɗina. Mashin ɗina. Da ba mashin ka bane. Wai abokina ni da kuka gani. Wanda ya zo ya bada sai gana. Ya ba sai ni da ba da aka kuka mashin ɗina. Wai ka kace mashin ɗina. Abokina kai ne Allah da kanin baburin ka ga mutanen nan suka tare ni wannan mutane ne amma